Maman bai sauri da jiki gunki na zo. Me ya faru? Kaman ya me ya faru? Ai kin fi kowa sani nawa aka bayar kudin lemo. Kika ce 120 idan aka kawo sanji zaki ba mutane kwalba. Kwalba ta fashe ba 200 bane ba tina ke saura naira 70. To sai kun biya ni kwalba na zan ba ku canji. Sai kun biya ni kwalba na. Kwalban nawa ce tina ke 200 ce naira 30. Sai an kawo mun kwalba na zan ba da canji. Ina so ki shiga halba ta cikin unguwar. Shi yasa kuka zo ku biya. Mun zo mu yi zaki a gurin ki. Me zaki ke kiki